Allah mun gode ma tsakani ga Allah tunda ne hudda da ya hayya mai gwari magana ta kare ka ga yanzu na je makka na sauke farali na gaida kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana dai ake yi ta saye da sayarwa da kuma fitarwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam dan Jummai. Barka da aiki dan ya gida lafiya lawan ka zo ka an shi tashi da kwakwarka ba. Haba da Allah haba alhaji ai ba ni da matsala ya sun wannan gaskiya ne. Na ji kana maganin wane ne mai fari? Na'am ya hayya mai gwari. Ai na gaya ma in dai magana ake yi ta sayan wake ko gero ko dawa ko riɗi to ka garzaya ka ga ya hayya mai gwari a cikin kasuwar Dawanau. To albishirinka? Na'am. Ai sto na nake ga masu keke da dawa. Na'am. Da gero. Na'am. Sannan kuma da masara. To ai he da na gaya ma tun last year. Ana gaya man bawan Allah nan. Na ce to babu inda zan je in sai da kayana sai wajen shi. Ko ba a nan ya tsaya ba. Duk inda kake so a shigar ma da kaya tun daga nan abin da ya wari Lagos da kasashen Yaraba nan su Akwa Ibom su Ondo su Osun su Abekuta duk inda kake so a kasan nan a shigan ma da wake ko masara ko riɗi ko dawa to kaga ya hayya mai gwari magana ta kare kuma shi kasuwar shi duk wanda ya hada kasuwa da shi zai samu alkhairi kuma cikin sauki da rangwame da rahuta ba cuta ba cutarwa. Ka ce to wannan in je kawai yin oda kenan. Ka je kawai kai oda kuma ka kawo naka ya saya. Kuma ina mai tabbatar ma sai ka zo ka man godiya ribar da zaka samu malam ni ga ya gashi har Saudiya na je to albishirinka. Na'am mu tafi karaka da wurin shi kawai an gama yanzu nan wannan buhun nan kawai a je a kawo su kawai a je a kwashe stand a bada kudin su kawai yawa dan Jummai. So make una see me as evidence. Baba God na my confidence. Yes, His blessings are endless. So as if He say na jungle, some people they bubble. I continue the struggle, they double my hustle. As if He say na jungle, some people they bubble. I continue the struggle, they double my hustle.